Jama'ar Zamfara assalamu alaikum. Ban ji daɗin abin da ya auku ba saboda na yi niyyar daga Sokoto in zo nan Gusau in gaida ku in maku jajen abubuwan da suke aukuwa, amma hunturu saboda ba a gani sosai kuma ga iska shi ya hana ban samu damar zuwa ba. Gwamnanku da shi da 'yan majalisar shi da kwamishinoni shi sun yi tsari kwarai da gaske na zuwa na, amma Allah bai yi ba, sai a yi haƙuri. Insha Allahu zan jira lokacin da zan samu damar zuwa idan yanayin ƙasa ya gyaru. Sojoji da 'yan sanda da sauran masu tsaron ƙasa da ikon Allah za su tashi tsaye su yi maganin 'yan ta'adda. Gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Zamfara suna iyakar ƙoƙarinsu su tabbata zama lafiya ya tabbata a Zamfara. Muna fata za ku ba da haɗin kai ta sanar da hukuma suwaye 'yan ta'adda don a yi maganinsu. Na gode ƙwarai da gaske. Allah tabbatar mana da alheri.